kira ga dukkanin 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah da su ba da haɗin kai wajen ba da fatan layyarsu sadaka ga marayu 'ya'yan shahidai waɗanda suka ba da rayukansu wajen ɗaukaka kalmar Allah ta hannun mu'assasatu shahada. 'Yan uwa ku sani fa layya lokaci ne in ya wuce kuma sai baɗi ga mai yawan rai. Tuna fa fatan layyarka amfaninta na da yawa cikin rayuwar iyalan shahidai. Sai dai kash ni ban yi layyar ba, wannan ladan ya wuce ni kenan. Saurara ɗan uwa, yi sauri zaro kuɗi ka siyo fatar layya ɗaya ko fiye da haka ka miƙo. Mu'assasatu shahada na marhaban lale da haka. Buɗe kunnen ka ɗan uwa, ko ka san dukkanin fatan layyar jagoran harkar musulunci a Najeriya Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah mu'assasatu shahada yake miƙawa, to kai kuma me kake jira? Saƙo daga shugabar mu'assasatu shahada Malama Maryam Sadi.